Yalla bai. Ka jefa rayuwar yarinya cikin hadari shashasha. Kai dan sanda ne? Kai dan sanda ne? Baka san cewa madadin yaro ɗaya shiga hadari, gare tantire 100 sun tsere ba? Baka san haka ba? Ginshikin aiki kenan shashasha. Ginshikai na daban ne yalla bai. Kada koda mai laifi ɗaya ya tsere, koda waɗanda ba su ci ba su gani ba goma za su fuskanci hadari. Ba abin da zai samu yarinyar yalla bai. Mutumin da nauyin tsoro ya danne masa kashin bayansa ba zai iya kisa ba. Zai kawo ta cikin koshin lafiya. Kada ki ji tsoro, ba gani nan ba. Ku je ka sata a cikin mota. Yawa, ku je ko? Kai, mutumin da aka kama shi ko me za ka kashe shi? Kana taba hankali ne? Idan aka kama wannan shashashan kullum ana bashi abinci su 3 a rana, sannan a sake shi ranar afuwa wani amfani zai yi wa ƙasa. Tufkar na yi wa hanci. An rufe kundin. Lakshmani, za mu sa musayan wuta aka harbe shi. Da kyau, wasa ya ƙare. Wasa ya ƙare kuma. Na rantse kuma na yi alkawari a bisa gaskiya ta da kima cewa zan kasance mai aiki da ganiyar kwarewa ta da kuma ilimi na a koda wani lokaci a yanayi irin wanda ya dace da na dan sanda. Zan kare mutunci da kima da kuma yanci na duk wani dan kasa, kuma zan yi aiki da adalci ba wariya cikin mutuntawa da karramawa tsakanina da jami'an yan uwana. Yalla bai baran me amfanin wannan faran da wannan gabatarwar? Kar ka bata lokaci. Duk ke sake san da ba warware ba a kawo min teburi na yanzu.